tafiyar so ta sana suke a in shiki bangu in fake jaruma. Jirgin tafiyar so da kauna yayo harrama, kai ne mai sarrafa dukkanin zuciyata. Na sha tafiya har kafafuna sun kumbura, kafin na rike Aisha a gare ki na zo bara. Burin zuciyata a so in samu nasara, mai kyau ga tarbiya, ya zinariyar zuciyata ke ce ginshikin rayuwata. Ginshikin zuciyata, nurin kalbiya masoyi na san da farin wata. A so da ka kai zuciya na sa mata sakata. In ka zo gare ni kaunar mu yanzu ta tabbata. A gare ka na karkata, zan yi farin ciki tun da za ka wankin cutukan zuciyata. Ginshikin zuciyata. Komi wahalar tafiya bai sawa in tsaya, tun da dai nufin Aisha ke zan yi wa shiniya. Waka zana yau ta soyayya in zuba kafiya, in faɗe ki a duniya, nan zaki farin ciki yin biya ta ni auren ki ne manufata. Ginshikin zuciyata. Ginshikin zuciyata. Yau murna nake da doki na kunne har baka, tun da dai makantar idanu za su yi warraka. In kalli uba da 'ya'yana tarbi sha daka, sakana da haɓaka. Duk ran da na ganni gidanka na gama cin ribar rayuwata. Ginshikin zuciyata. Sassarfa na yau tafiyar su ta sana suke, ciwon su bai bukatar kwaya ko sassaƙe. Hannurin zuciya Aisha zo bangu